Sadiq Salis Production. Yayin rana tun daga rabona nima yayin rana tun daga rabona nima yayin rana tun daga bani ke yayin rana tun daga bani mace kyakkyawa ku kira ta da Zara ga ta san kowa kuma ba ta gadara ta wayar baiwa mai diriken sura kike ɗibin kewa ba ni babu larura ba zan bari ki ba Allah ba za na guje ki ba idan kuwa har haka ya kasance ba na doron duniya. na gode maka tunda kana kaunata mai zan yi maka dan ka wuce dan gata akan kaunar ka kullum waɗansu suke gyara ta zan jure da ka wahala da jigata mai mana fatan alkhairi masu kaunar mu akan masu shuka da mai sharri da sawara mu da Allah ba ta kuma ce ba za ku iya da mu ba. Soyayya da daɗi ina ya zama da ke ni ma yau ina a cikin talawar da ke tarkon so ya kama ni in fice sai da ke ba wata banda ke zuciya kin mallake kin yi daban a cikin mata dubu duk wani mai so baya son arabu tunda abu ta zamo matar habu babu abin da ya gagari rabana sarki Allah. Makiya ku bar mu huta tunda muna kaunar junan mu ku bar mu kar ku walta so na ganin laifi ne abin hankar ya kazanta maganar aure an gaskata an sa ranar aure kamar yau ne za mu shige daga Ai so yayin rana tun daga rabona nima yayin rana tun daga rabona nima so yayin rana tun daga bani ke yayin rana tun daga bani Tashar MTK Hausa TV. Ku danna mana subscribing da alaman ƙarera don samun sababbin wasanninmu da zarar mun ɗora. Kuna shiga YouTube channel namu kusa MTK Hausa TV. Mun gode.